Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah ya kawo lalura ga ta nan ciwon ciki. Amma yarori Allah ya baka yarori babu rana babu amfani kana fama da lalura. Ye? Amma ina za a zo a wannan lokaci. Dalla gafara can kana tambaya ta ina ruwan kar inda zani. Kwana biyu da ma shirban kar gida sai ina za ka gane abin da ke damuna. Allah ya jira ya dawo lafiya. Amin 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 amin. A'udhu billahi. Inna lillahi. Baba lafiya. Baba ina ta tambayar ka ina ka kyale ni. To yaro dole nake kyale ka ai. Wallahi ciki nake fama da shi. Asibiti zan je a yi tsakanin dina ka san ce asibiti yanzu an samu wani ci gaba a garin Batsari. Akwai wani can kusa karamin asibiti unguwar ga wani barda akwai inda ake tsakanin na cikin mutane na lalura kamar irin masu lafiya ne. Yi wallahi. Na ne da ciki na a karama ultrasound tsakanin. Kuma ba tsaro ko. Hau mu je. To madalla.